kamar da kowa sani sunana Aliyu Jibril aka DJ Alwan aka Daddy Khaled aka J Khaled Abdullah aka CEO Abuja Get Together. Mu aka ce maka abu ne na shagali za zuwa ja da'ami to dole za ga mutane sun zo, sannan kuma akwai sabbin tsarika da muka shigo da shi kuma dan fadakarwa da za a yi da kuma waɗansu 'yan performers. Sunana Ibrahim Usman wanda aka sani da Dimala. Shi abin da zan iya jawo hankalin mayan uwa abokan arziki a yanzu in aka ce zumunta ba sai ka tashi ka je wajen wani ba. Ayi Allah ya hore mana hanyoyi da zaka sadar da zumunta, akwai wayoyi, akwai kafafen sadar da zumunta. So kar mutum ya zauna ya cewa sai ya tashi ya je wajen wani akan ya je sadar da zumunta. Akwai waya irin wannan lokaci Allah ya kawo mana zamani da dama. Ko wato ina jawo kowa hankalin kowa akan da Allah a cigaba da sadar da zumunta. Dan akwai hadisai da dama wanda suka yi nuni akan cewa mai sadar zumunta zai shiga aljanna, wanda kuma baya sadar zumunta zai shiga wuta. Akwai ayoyi kuma da suka yi nuni akan haka. Akwai inda a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an taro a filin hisabi, akwai wanda ziyaran shi ne da sauran shi zai ba shi ikon tsallakewa daga menene daga wannan siradi. So da karshe ina jawo hankali akan mutane dan Allah a ci gaba da yadar zumunta saboda zumunta alkhairi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Sadiq wanda wasu sukan mun lakabi da Comrade Abubakar Sadiq, amma dai sunana kawai Abubakar Sadiq. Muna so ka gabatar mana da lecture kaɗan akan rayuwar matasa. Tun muna yan ƙanana ana gaya mana, ana ce mana leaders of tomorrow. So wannan abu ne wanda cuta ne kawai. An riga an sa mana wani mentality ne ko ideology wanda yake bata rayuwar mu. Kawai we are leaders according to our little capacity. Babu wani magana leader of tomorrow. Duk yanda kake kai ma leader ne. Ka sani cewa duk rayuwar da kake kai ma akwai daidai abin da zaka iya, gwargwada abin da zaka iya. So matasa mu kokari mu gyara kanmu, mu sani cewa mu za mu kawo ci gaba a cikin al'umma. Kar mu kashe zukatanmu ta hanyoyin bibiyan abubuwan da ba su ne za su taimake mu ba, musamman a halin da muke ciki yanzu. Kowane matashi yana bukatun yana rayuwa cikin jin daɗi da walwala, yana rayuwa cikin kuɗi da wadata, yana rayuwa cikin aminci ba tare da tashin hankali ba. So duk wannan abun ba za su samu ba sai matashi ya san wane ne shi da kuma matsayin shi a cikin al'umma. So a nan da dan wannan jawabi da na yi ko bayani da na yi, ina fatan matasa mu hankalta, mu sani cewa mu ne ci gaban al'umma kuma mu za mu kawo ci gaba a kowane mataki. Ya maganan yanayin get together din yau ya kasance? Gaskiya abu da ya yi kyau, amma sai dai an samu cikas wajen abinci. Me ya samu abinci? Saboda na ga kowane get together sai da a dinga shinkafa. Ya kamata a ce a dinga canja wasu abubuwa. In wannan get together an ci shinkafa, wani sai a canja wani abincin da za a ci, hakan zai fi kyau. Sunana Muhammad Salim. Wani irin farin ciki kake ciki? Gaskiya yana cikin farin ciki wanda ban iya misalta shi. Muna godiya da Allah ya nuna mana wannan lokacin, da ya nuna mana wannan rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna so ki gabatar mana da sunanki. Sunana Fatima Muhammad Umar Shuwa. Wani irin farin ciki kike ciki? Ina farin ciki ta wani gefe, ba na farin ciki ta wani gefe. Kin yi magana biyu a dunkule. Me yasa kika kasance baki cikin farin ciki? Saboda ban yi expect na zo in samu malamai na nan gurin ba. Su malamai ba a sa su a sahun wayan da za su zo inda za a sada zumunci ne? Suna nan, amma dai ka san komi in za a yi shi ai babu malamai, saboda kar kai wani abu gobe a zo ana maka wa'azi. Ke wa'azin ne baki so kenan? Ba na son dogon wa'azi, ina so amma. So shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin wa alaikum salam. Muna so ka gabatar mana da sunanka. To sunana Abdulmalik Shaibu wanda aka fi sani da Single Boy. Abdulmalik Shaibu. Yau ne get together na farko da ka fara zuwa. An yi guda biyu a baya, yau ga shi ka halarci na uku. Ya ne kake ganin get together season 4 zai kasance? Wani irin abin nan za ka ba? Gaskiya ba zan so missing season 4 din ba, saboda na zo season 3 na gan irin abubuwan da ya faru a gurin. Gaskiya na ji da abun sosai. Malama Ammu, wani irin farin ciki kike ciki get together season 3? Ban ma san ta ya zangaya ba.
Ya yi daɗi, ban taɓa zuwa ba, wannan ne zuwa na farko, amma ya yi daɗi sosai, ya bani sha'awa kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Bangis. Muna so gabatar mana da sunanka. Sunana Abubakar Abdurrahman. Wani irin farin ciki kake ciki? Kawai dai ina cikin farin ciki sosai gaskiya, muna kuma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana. Muka zo tun ana cewa za a zo gashi an zo an yi duk abin da ya kamata, kowa ya ji daɗi, an ci abinci, an yi nishaɗi, an kuma yi zumunci. To gaskiya wannan abu ya sa ni farin ciki sosai, na kuma ji daɗi. So muna so ki gabatar mana da sunanki. Sunana Muhammad Umar Khadija, wanda aka fi sani da Kadi Baby. Wani irin farin ciki ke ciki? A gaskiya ina farin ciki sosai, saboda me naga abubuwan da suka burge ni, naga mutane daban-daban da wanda na sani da wanda ban sani ba, kuma duk mun zauna mun ci abinci, mun yi nishadi da sauransu. To mun gode, Allah ya saka da alheri. Ban faɗa ɗayan ba. Gaskiya na ji daɗi, har na ci abinci kuma na fara jin bacci. Daga san na goshi sosai. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Sunana Muhammad Aliyu Sani. Wani irin farin ciki kake ciki? Hakika ina cikin farin ciki saboda inda na gudanar da season 1, season 2 ban samu halarta ba, amma wannan season 3 yani Allah ya kawo ni, kuma na yi farin ciki kwarai da gaske inda get together ya kasance kowa ya halara kuma na cikin walwala da farin ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fari muna so gabatar wanda sunanka. Sunana Abdullahi Muhammad Shani, wasu kuma sukan kira ni da Ozil, wasu kuma suna kira na da Beach. Alhaji Ozil, wani irin farin ciki kake ciki yanzu haka? To ai farin cikin kai ka san ba sai na bayyana shi ba, na koya irin na furta ne, ka gani a fuska na man ka gani ka san lalle na cikin farin ciki, garanti kenan, kuma ba zan iya misalta shi ba zan iya nuna irin ka adadin farin cikin da nake yi gaskiya. Ya kake ganin season 4 zai kasance? Ai za ta yi rugurugu, dan sai mun gayyace Bahari ma a ranar yanzu. Bahari shi ya zo. To Bahari shi ya zo wurin. To shikenan. Muna sa ran zai fi na da. Duk wancan da aka yi dai highlight ne. Amma season 4 din nan insha Allah zai yi abin zai yi ne kawai, zai yi top, zai yi maye, ka gane yayi. Kowa sai ya koka. Wanda bai taba zuwa ma sai yayi farin cikin ya ce ma shi ma ya kamata a yi halarci wurin. Muna so ki gabatar mana da sunanki. Sunana Fatima, ma fikira na da autan Mausi, kamar dai a group an sani na da autan Mausi. Na ganki da haƙorin Makka, kin taɓa zuwa Makka ne? Kai a gaskiya dai ko Kano. Wani irin farin ciki kike ciki? Gaskiya ina farin ciki sosai, kasancewa ba ma taɓa zuwa wannan taron na get together ba, wannan ne zuwa na farko, amma na yi farin ciki sosai gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fari muna so gabatar mana da sunanka. Okay, sunana Mujahid Usman. Ya kaga get together season 3? Gaskiya get together season 3 yayi kyau sosai, yanayin location din da kuma abincinsu da naman da suka sa mana da kuma yanayin hoto da muka yi, gaskiya kuma yayi daidai, kowa yana farin ciki sosai. To ya kake ganin get together season 4 zai kasance? Gaskiya season 4 zai kasance fiye da season 3 saboda location da za a dauka a season 4 din nan yana da kyau sosai. Muna tsammanin ma Gusto za mu je, kuma Abuja yanzu haka ana ji da wannan wajen sosai, so muna ganin wannan season 4 zai yi kyau sosai. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna so gabatar mana da sunanka. Sunana Ahmad Abdullahi aka Moriki. Wani irin farin ciki kake ciki? A gaskiya alhamdulillah na yi matuƙar farin ciki sosai, sanadiyar na zo na ga abubuwa ba a mayan magana, abun bai ma musultuwa, saboda ko abinci ma da aka kawo idan ma na duk cokalin da na ci to sai na haɗa da nama, gaskiya ina farin ciki sosai. Muna so ki gabatar mana da sunanki. Sunana Ɗayyiba. Ɗayyiba waye? Sai na faɗi sunan babana. Saboda in full muke so a yi. Habib. Masha Allah. Wani irin farin ciki ke ciki? Ai ba zai faɗi ba ma. Farin cikin da nake ciki, ya farin ciki zai faɗu. Kamar in yi kuka nake ji. Fari muna so gabatar mana da sunanka. Ni da sunana Ridwan Abdullahi Umar. Wani irin farin ciki kake ciki? Farin cikin ba zai misaltu ba.
don saboda ɗaya ga sallah babu inda na je kuma biyu ga sallah yau dai na zo na yi farin ciki daidai gwargwado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna so ki gabatar mana da sunanki. Sunana Rashida Muhammad Jinin Fulani. Wani irin farin ciki kike ciki? Ina farin ciki da Allah nuna mana wannan rana kamar yadda kake gani ga 'yan uwa da abokan arziki da wanda aka daɗe ba haɗu ba, kasancewa yau na gansu ina farin ciki sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna so ka gabatar mana da sunanka. Sunana Zirka Naini, ana kira na da Dan Usman. Wani irin farin ciki kake ciki? Farin ciki kan ai ba adadi ma, saboda in nace zan fara lissafa farin ciki a nan ma ina ga za a jima ma ba ma san wani irin farin ciki ne ma, amma zai iya nuna iya gurgudu ne kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna so ki gabatar mana da sunanki. Sunana Sumai Abdulmumin. Wani irin farin ciki kike ciki? Ina farin ciki sosai, ban iya misalta farin cikin da nake ba, duk da cewa wannan ne zuwa na farko, amma na suna cewa zuwa na biyu insha Allah zuwa na hudu nan gurin zai fi wannan zuwan da na yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna so gabatar mana da sunanka. To sunana Hamisu Abdullahi. Wani irin farin ciki kake ciki? Na yi farin ciki sosai, sai dai mu gode ma Allah, mu roki Allah ya ƙara maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna so ka gabatar mana da sunanka. Sunana Muhammad Sani. Wani irin farin ciki kake ciki? Gaskiya na yi farin ciki sosai, especially ma da nake ni bako da zo daga wani gari, na ga abin ya burge ni gaskiya sosai. Ya kake ganin season 4 zai kasance? Gaskiya dai season 4 zai kyau gaskiya, tunda na ga wannan season 3 ya yi kyau. Insha Allah zan yi kokari in ga na halarci season 4 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna so gabatar mana da sunanka. To da farko dai sunana Muhammadu Sani, amma an fi sani na da Sani Captain. Wani irin farin ciki kake ciki? Gaskiya ina farin ciki da yadda na ga mutane sun karu da kuma mutanen da ya kuma yadda aka saba yi mai wannan karan ya fi na yadda aka yi, kamar yadda muke so dama shine season 1, kamar yadda aka fara season 1 season 2 tafi season 2 3, to haka yanzu kuma season 3 insha Allah za ta fi season 4. Ya kake ganin season 4 din zai kasance? To insha Allah season 4 muna tunanin za mu yi abin da bamu taba yi ba, kamar ko da yaushe duk kowane season muna kawo abubuwa mabambanta. Insha Allah a season 4 za mu kawo abin da bamu taba yi ba a season 3. Wani irin farin ciki kike ciki? Ina cikin farin ciki sosai na murnan karamin sallah da kuma wannan get together da ake yi duk sallah. Ina farin ciki sosai. Ya kike ganin season 4 zai kasance? Gaskiya ba iya kiyasta inda za ta kasance, kawai muna son ran tafi wannan ta kuma fi wanda za ta zo nan. Muna so gabatar mana da sunanka. Da farko sunana Jabir, wanda ku fi sani da Gibson Halfman. Wani shawara za ka ba mu guda ɗaya biyu? A gaskiya shawarar da zan ba mu get together, alhamdulillah an yi abin da ake so. Dan a get together season 1 an samu abin da ake so, season 2 an samu kai, season 3 kuma muna sa rai insha Allah season 4 za ta fi haka yanda ba a tunani insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fari muna so gabatar mana da sunanka. Sunana Muhammad Haliru, amma an fi sani na da Jezi. Ya get together season 3 ya kasance a gare ka? Gaskiya get together season 3 nan ya burge ni sosai, kuma na ji daɗin shi sosai sakamakon lokacin da aka yi na season 2 na zo da iyalaina kuma ya mun daɗi, kuma haka zalika shi sana sha'awan sake zuwa da su kuma season 3 saboda na ji daɗin season 2 sosai, shi yasa. Ya kake ganin season 4 zai kasance? Ina fatan season 4 ya fi wannan, ya fi season 1 season 2 da kuma season 3 kyau, da kuma ya fi season 3 din nan inda za a yi na season 4 ya fi na nan season 3 din kayatuwa. Na nuna farin ciki sosai fiye da yadda kowa baya tunani. Ya kike ganin season 4 zai kasance? Season 4 gaskiya muna kyautata zaton season 4 insha Allah kowa zai samu abin da yake so. Sunana Muhammad Abdullahi, ni ne
MC na kowane shekara na Abuja Get Together. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, sannan kuma Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara mana danƙon zumunci a tsakaninmu, sannan kuma insha Allah season 4 zai kasance zai fi ƙayatuwa ya fi wannan insha Allah.